Hausanet TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Tarkash, Rahama Sadau ta ibo ruwan dafa kanta. Me ke faruwa? A Kannywood, Rahama Sadau ta fitar da wasu shahararrun hotuna zafafa wanda ke nuna tsaraicinta. Shahararriyar jarumar nan ta Kannywood wacce aka fi sani da Rahama Sadau ta saki wasu shahararrun hotuna ne inda hotunan suke nuni da tsaraicin da karara. Wannan hotuna ne sun yi tsananin yawo da kuma tsananin tasiri a cikin su. Duba da cece-kucen da al'umma suke ta yi akan wannan hotuna da take ta saki. Jarumar Rahama Sadau dai an samu ta yi wani posting a shafinta na Instagram inda aka samu cewar mutane da yawa suna ta mata magana a kai, inda da ta ga haka sai ta yi wani posting ɗin abin addini a inda wani arme ya zo ya fara mata kwamentin da abin da ya danganci ɓatanci da musulunci, duk da cewar a kwanan nan dama an samu wani ɓatanci daga Faransa inda shugaban ƙasar Faransa ne ya yi ɓatanci ga addinin musulunci, a inda wannan ɓatanci ne da aka ƙara samu ya ƙara girgiza al'umma. Ga rubututtukan da ta yi za mu sako muku don ku gani, inda rubututtukan nan ta yi su ne da harshen turanci, inda ba za mu samu damar fassara muku ba, sai dai muna roƙon ku da cewa ku duba sannan ku ƙara dubawa, inda za ku ga abin da wannan jarumar bai ta ɗora a kayan kanta. Mai sauraron mu ka ji dai abin da ya faru, muna roƙonka da idan wannan ne karanka na farko da ka danna mana subscribe kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa don ci gaba da kasancewa da mu. Hausanet TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode.